waye ya kido bala'i, ya kido bala'i, ya kido bala'i, ya kido bala'i. Kai da ba Allah ba, kai da ba kai nake wa sallah ba, ibaduna ba kai kake karba ba, su a banza dan ka ce ni ban maka ba. Ka sane ni wasu kafsi ni, ka guje ni dubun ka sitini, ka zage ni kan waka ta so ni kaga a raina me zai dame ni. Kafin Allah ne ni dan haka dolan ka ma ka banni. Bai zai dame ni kana banza ka ce ka sane ni. In Allah ya bani ƙarya ne kai ai gana ni. Asala kam gare ni taki ne kake kara zuba mini. Kullum ka ce ban maka ba sai me kai ai ba Allah bane. Ka sani a gaba sai me kai ai ba Allah bane. Ka ce ban yi gaba sai me kai ai ba Allah bane. Ai na gaba yayi gaba sai dai ka mutu dan kai ba Allah bane. Musiya musiyo namu mara musu, su ciyo bashin mu biya musu, karshe mu ce su je ma mun bar musu. Musiya musiyo namu mara musu, su ciyo bashin mu biya musu, karshe mu ce su je ma mun bar musu. Ya ba zan rayuwa ta yacce nake so ba, bayan da na san cewa mutum ne ai ba Allah ba. Ka ce ban maka ba sai me kai ai ba Allah bane. Ka sani a gaba sai me kai ai ba Allah bane. Ka ce ban yi gaba sai me kai ai ba Allah bane. Ai na gaba yayi gaba sai dai ka mutu dan kai ba Allah bane. Yan sada duka ba kwa gabana, masu roƙon Allah bane a rana. Na ci gaba da kuɗi da gidana, kullum gurin nema nan nake fama. Allah raba mu da yan sa ido, ni na kaina nake nema ban sa ido. Masu bacci amma ba sa rinsa ido, Allah ba mu ba su bar sa ido. Roƙon Allah don kuɗin mu ya ƙaru, munafukan mu gaban ku ta faru. Yan hasada Allah bar ku taru, naga a kaina ne duk kuka damu. Allah ya fi ku ai kun ga alamu, muna ganin mu kun kasa taɓa mu. Yanzu a dawo ya zama taki, kuɗi akwai suturin mu a ɗaki. Allah ya so mu ana mana likes, da mun wuce sai a ce mana nice. Abinci akwai a kowane side, kullum muna ci da nama da rice. Ka ce ban maka ba sai me kai ai ba Allah bane. Ka sani a gaba sai me kai ai ba Allah bane. Ka ce ban yi gaba sai me kai ai ba Allah bane. Ai na gaba yayi gaba sai dai ka mutu dan kai ba Allah bane. Sai me mutum ba Allah bane. Sai me kai din ai ba Allah bane. Sai me mutum ba Allah bane. To, kun ga yadda bidiyon jarumin Asma Wakili ya kasance, inda ta sa waƙar 'yan hassada duka ba sa gabanta, kuma ta saki bidiyon a shafinta na sada zumunta, wato gaba ɗaya social media, amma daga bisani ta cire su saboda duniya da kuma dubbannin masoyanta sun tseko akan wannan abu da ya faru. Shine mu muka ci nasara muku to muku da wannan rahoto. Kada dai ka manta ka danna subscribe kana ka taba alama ta ƙararrawar sanarwa domin sake sanar da kai da shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.